Edeva kaçık kanat ana ne halam. He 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 yoganı parı söyle. Oy Allah şovana rana akanda. Kasanan ta ko kosa ha Allah gana soru hana na kwana. Gashina kare goma sha etane dari amma kama sa ha Allah. Gana nan da sona wana alhamala ra bala ta kam. Wa mala bala na. A to bana yan ce da sir na ji araba ba ko ana shaki ba ya samu inda ya laba. A haka na kaje suna na tsara Allah ka aramin malam ba. Ka araba abamu na mu hakke san tora mara banka. Nan nan ba a hanyar da ta ba aiki da haka saki kira bayan wata uku. Sai ya bar ma in ce kata. Yan boye uban mace yan banja ji kuɗin da banka shawo mukun can ya haje abincin ji an ka ajiya wajen ga. Kai kishin yau gare mu ya ji an ce an kawo shagon cash. Eh wallahi an kawo shi kes na ɗan ijiya. Wallahi ɗan ijiyan nan mugun ɗan iska na yana can mun kulli wallahi. To yayi wallahi shi mun jiyo yanyan ko ya hashi an hukunci wallahi yan ce an yahu. Kan boye uban nan waya uga ga wani abu nan. Eh ho ho ni na yaro ɗan ijiya burku ba ga ɗan sun danan bare in buge shi. Kai tsaya an shega waya ha baka ai gudu shin ya kama ka. Burku ba sai na buge ka wallahi. Buya uban nan waya ha kai ba shi shine ka buga ɗan shanda burku ba sai na tsiri. Buya uba ya biyo ni waya ha shin ya kama ka. To ho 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 buya uba waya ha baka. Burku ba sai na buge. Wayo wayo buya uba wallahi waya ha shin ya bika shin ka ga ɗan shanya. Kan buya uban nan je inge kawo. Uga gashi nan bura uba ni na dan ijiya wallahi sai na buge kana halaka kana kashe ka dan shegiya wallahi mun gore su sai ni na ya loku dan na muna subscribe da alamar karwarawa anan ne zamu samu damar an taimaka muku sababbin shirye-shirye ijiya sharawaye ka jiya kai komai lokaci na ku ne ba tambaya kai sha'anin ku babu komai a duniya in ma kun kiyo yan su za su yi a duniya kuma uban nan wai haka yau ba shi dai ijiya dai ijiya dai ijiya kowa na kuka da shi.